Duniya kina bani tsoro, a cikin ki an min horo. Rayuwa kina bani tsoro, a cikin ki an min horo. Mun zo mu ɗanyi magana da harshe iri-iri kan abin da ke ta faruwa, mu ƙara haƙuri. Rayuwa kwarai ke tsada, muna cikin mari. Ji nake kamar mayun fara sheka kuka sannan na bar gari. Amma yana kira ga yan uwa abokanai na, kowa ya bude kunnuwa domin ya ji bayani na. Ku duba rayuwar da muke yanzu yan uwana, muna cikin madi da takura ciki a rana, da rashin kuɗin siyan abin da zamu ci. Su kuma shugabanninmu ba su mana adalci, shi yasa idan ka gan mu zaka ce muna kunci. A ko'ina muna yawo don abin da za mu ci. Mai kuɗi yana yawo can kasan waje, can kasan waje. A tausayawa tallaka, a tausayawa tallaka, a tausayawa tallaka, a tausayawa tallaka, a tausayawa tallaka. Mai kuɗi da tallaka ku zo mu haɗa kanmu, mu daina nuna bambanci mu da ku duka.